amma daga ƙarshe Allah ya shiri'a Abu Sufyan musuluncin sa yayi kyau ya zama cikin waɗanda suka taimaki addinin Allah balma ya zama sirikin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam Abu Jahl kuma ya mutu aka kashe shi akan kafircin sa sai muka fahimci kenan Abu Jahl shi ya shiga cikin wannan ayar innal ladina la yu'minuna bi ayati llahi la yahdihim Allah Abu Sufyan bai shiga ba saboda me saboda kafircin Abu Sufyan bai kai kafircin Abu Jahl ba kafircin Abu Jahl bayan kafircin kuma ya kasance wanda yake ta yunkurin yadda zai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ka duk hanyar da zai bi ya cuci Annabi sallallahu alaihi wasallama neman ta yake bi duk hanyar da zai ga ya cuci sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ita yake bi saboda ka sai ya dauki karan tsana da tsangoma ya sawa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka rika cutar Annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka Abu Sufyan duk da cewa kafiri ne a wancan lokacin bai musulunta ba amma baya daga cikin waɗanda suka rika yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ramu mugunta abinda shi ya dame shi ya zai kare addinin sa kada a rusa masa addinin sa ya zai kare kasuwancin sa kada a rusa masa kasuwancin sa ya zai kare mukamin sa kada amma bai shiga cikin waɗanda suka rika cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba izaya da irin abin wacce Abu Jahl ya rika masa kaga kafircin su bai kai ba iri dai bane sai Allah ta'ala ya shiryar da Abu Sufyan amma bai shiryar da Abu Jahl haka nan Al-Walid ibn Mughira da Umar ibn Khattab dukkanin su lokacin da ayoyin suke sauka ba musulmi bane amma Allah ta'ala ya shiryar da Umar ya zama ubangiji ta'ala ya karfafa addinin musulunci da musulintar Umar saboda addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma a'izzal islam bi ahli al-umarai Allah ka karfafa musulunci da ɗaya daga cikin Umar ko Umar ibn al-Khattab ko Amr ibn Hisham shi da Abu Jahl Allah ya karbi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karfafa musulunci da Umar saboda Umar duk da yana da shidda duk da yana da tsanani amma bai zama mai kirkirar ƙarya yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yarfa da ita ba kamar yadda Al-Walid ibn Mughira ya rika yi ba shine ya rika cewa in hadha illa sihrun li usar in hadha illa qawlul bashar ba Al-Walid ibn Mughira ne yana cike wa suka kirkirar ƙarya suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yarfa da ita amma Umar bai kasance haka ba sai Allah ya shirye shi shi kuma wancan sai ya mutu akan kafircin sa saboda haka daidai yadda mutum ya zama yana gujewa hanyar Allah gwargwadon yadda hanyar Allah din yadda shari'a kuma za ta yi nisa da shi gwargwadon yadda zai zama yana kusa da ita gwargwadon za ta kusanto shi don haka duk lokacin da kafir yake ƙara kafircin sa a daidai wannan lokacin yana ƙara nisanta shari'ar Ubangiji har ya kai lokacin da Allah zai khatma taballahu ala qulubihim wa ala absarihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa Allah ya rufe musu ji ya rufe musu gani su zama na basa ji to shi yasa Allah ta'ala ya ce innal ladina la yu'minuna bi ayati llah la yahdihimullah wadanda basa imani da ayar Allah da ayoyin Allah Allah ba zai shiryar da su ba walahum azabun alim kuma lalle suna da wata azaba mai tsanani saboda rashin shiriya da basu samu ba shiriyar su kuma same ta bane saboda wasu imani da ayoyin Allah ba wani kallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nazaruhum fi tughyanihim ya'mahun ubangiji haka ya rika jujjuya zukatan su da ganin su saboda ba su yi imani da shi duk sanda aka saukar da wata aya suka kafirce mata sai kafircin ya karu sai ta zarar da ke tsakanin su da shari'a kuma ta kara karuwa sannan Allah ce inna ma yaftaril kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llah wa ulaika humul kadhibun innama yaftaril kadhiba lalle kadai wanda suke kirkirar ƙarya kadai wanda yake kirkirar ƙarya yana jingina wa Allah su ne wadanda ba sa imani da ayoyin Allah wato anan martani ake mayar musu da suke cewa innama anta muftar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah alqur'ani ba wahayi bane
to shi Allah yake ga musu cewa in dai ƙarya ake makaryaci ake nema wanda yake wa Allah ƙarya shine wanda bai imani da ayoyin Allah wato aka jefara tuhumar zuwa kansu tuhumar da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta koma kansu inna ma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minu bi ayati Allah wannan aya tana da tsoratarwa kwarai da gaske ga wanda yake yin ƙarya wato kamar ubangiji ta'ala yana cewa in banda wanda bai yi imani da ayar Allah ba ba wanda zaka samu yana ƙarya shi yasa ƙarya mugun abu ce wato ba karamin abu bace Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi hani game da ƙarya iyyakum wal kadhib innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا ina hanu na hane ahir dinku da ƙarya domin ƙarya tana jan mutun ne zuwa ga fajirci fajirci kuma yana jan mutun ne zuwa ga wuta mutun ba zai gushe ba yana ƙarya yana kirgadan ƙarya har sai an rubuta shi makareci babban makareci a gurin Allah saboda ashe ƙarya ba karamin abu bane kame da gaskiya take babban abu to haka ƙarya ita kuma take da muni kware da gaskiya Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba su san shi da ƙarya ba tun tasowarsa ba su taba kama shi da ya musu ƙarya ko so dai ba lokacin da aka ce da shi wa anzir ashirataka alaqrabin ya hau kan dutsen safa ya kirawo danginsa gaba ɗaya kakaf manyansu da kananansu yake cewa da zan ba ku labarin bayan dutsen nan cewa ga wata rinduna nan za su kawo muku sabame za su kawo muku hari za ku gaskata ni suka ce na'am ai ba mu taba jarraba ka da ƙarya ba ma jarrabna alayka al-kadhiba qatt ashe kaga ta taso wasa ba san shi da ƙarya ba as-sadiqul amin suke kira shi as-sadiqul amin yasa lokacin da Hiraqul ya kira Abu Sufyan lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba ya kirawo shi ya aje shi yace zai masa tambayoyi game da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kawo abin da dinsa yara Abu Sufyan din ya sa su a bayan sa yace in yayi ƙarya ku tona masa asiri a wancan lokacin tun a jahiliya babu abinda balarabe baya su irin ƙarya saboda ya daukan ƙarya wani abu ne mutumin da ya san mutuncinsa ba zai taba yin ƙarya ba saboda haka aka siyasa yace in yayi ƙarya ku yi magana ai tare yake da su yaran sa ne sun fito fatauci sun zo sham ya san cewa in har yayi ƙarya to ba za su kyale shi ba a matsayin shugaba sai sun kuma fallasa shi a lokacin Abu Sufyan shi yake ba da labarin da kansa yace ba komai ne ya hana ni in dan faɗi wani abu ba in dan yi wani ƙarin gishiri sai gudun kada su kama ni da ƙarya a lokacin bai musulunta ba amma ka duba yanzu da ƙaryar ta zama abin kwalliya cikin waɗanda suke cewa la ilaha illallah waɗanda suke kallon gabas su yi sallah waɗanda za a ramadan zai zo su yi azumi a yi buɗe baki da su waɗanda suke shuwagabanni na al'umma shuwagabanni na siyasa ko shuwagabanni na addini amma ƙarya ta zama abin ado idan ɗan siyasa ne in bai iya ƙarya ba gari yake bai iya siyasa ba bai san yadda ake cin hanji da nama ba abinda yake cin hanji da yaji ba saboda haka sai ya zama na siyasar shi ne ka iya ƙarya ka iya yarfi ka iya ƙage ka yi wa 'yan abokan adawa ka ƙage ka yi wa al'ummar ka ƙarya lokacin da kake campaign da yake an bai da mutane wasu sa karkaru mawaye saboda haka a gaya musu ma abinda ba zai yiwu ba sun san ba zai yiwu ba ƙarya ake yi wai mutum ya zo ya yi ƙarya wannan shekarar wata shekarar ta dawo ya sake yin irinta kuma ka ga ya zauna lafiya
ana bin sa ana sai kai ba za a ga cewa je yayi ba shekaran je yayi to yau ba za mu kyale shi ba Abu Sufyan yake cewa ba abinda ya hana ni in dan shigar da wani abu sai dan gudun kada yara na su kama ni da ƙarya Abu Sufyan a lokacin ba musulmi ba da ya tambaye shi yake cewa kun taba kuna tuhumar sa da ƙarya yake tambayar Abu Sufyan kuna tuhumar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya taba yin ƙarya kafin ya zo ya faɗa abin da yanzu ya faɗa Abu Sufyan yace a'a to a cikin jawabin da Hiraqal ya rika bashi daga baya yake cewa fa ma kana liyada al-kadhiba ala an-nasi wa yadhhab fa yakdhibu ala Allah ki ba za ta taba yiwa ba ya kiwa mutane ƙarya kuma yanzu yazo yiwa Allah in dai har ka yadda cewa bai taba yi muku ƙarya ba ku to yaya kuma yanzu za ku tube shi yana yiwa Allah ƙarya sai ya ji tsoron ku sai ya ji tsoron ku kuma ya ji tsoron Allah saboda haka shi yasa Allah ya ce wanda ba su yi imani da ayoyin Allah su ne suke ƙarya shi yasa ce ayar tana da ban tsoro kada mutum ya samu kansa a cikin ta akwai hadisi a cikin musnad na al-Humaydi cikin musnad Imam Ahmad ba wani sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambaye shi cewa ya rasulullahi yau mata ta ƙarya Annabi ya ce kakkai yace ya rasulullahi mata alkawari yace yi mata ba laifi abinda yake nufi kai mata alkawarin da yafi karfinka wanda ya fi sauki akan kai mata ƙarya in ta gane ƙarya kake masa ce ƙarya ta halatta na miji yawa matarsa wasu suka dauka shi kila rayuwar ta zama tsakanin shi da ita kawai ai taya juna ƙarya to da zarar ta gane kai makaryaci ne ko ka faɗi gaskiya ba ta yadda ba Allah ya kiyaye mu wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مدى ساكة سادوا أولا مسلا شمي البركة مسلا شنغ اللقة دكينا شكينغ رمبوشي أجهر بوشي أولا يما شمي البركة نرانا رجوما يوم قوما قوات الرمضان هجرا منذ صلى الله عليه وآله وسلم دبو دير دليه دن تلاتين دا أكو وانا كما yazo daidai da 19 ga watan 7 miladiya ta 2013 a wannan majalisi mai albarka da muke tafsirin alqur'ani mai girma wanda muna cikin tafsir suratul nahl kamar yadda muka saba kafin karanta ayoyin da zamu fassara a wannan zama zamu karanta kadan daga cikin tambayoyin da suka zo hannu wannan yana cewa assalamu alaikum malan naga mafi yawancin manyan malamai da suka gabata na sunna suna kokarin neman ilimin fiqhu to ina so a ƙara yi mana bayani dangane da muhimmancin fiqhu sannan a ƙara kwadaitar da juna akan ilimin saboda mafiya yawancin ƴan uwa ba su da ilimin fiqhu wato wannan fadakarwa ko tunatarwa da yake buƙatar mu sake yi wa juna kamar yadda ya faɗa ilimin fiqhu wani abu ne mai muhimmanci ga rayuwar musulmi duka ba wai ga malami kadai ba wanda ma ba malami ba ana buƙatar sa ya san addinin sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda yazo a cikin hadisin Muawiya da Imam al-Bukhari ya ruwaito yana cewa man arada Allahu bihi khairan yufaqqihu fi din wanda duk Allah ya nufi alkhairi tare da shi sai ya bashi fahimtar addini ya fahimci addini ta fuskar aqida ya fahimci addini ta fuskar ibada ta fuskar mu'amala
ya fahimci addini ta fuskoki daban-daban. Wannan shine wanda Allah ta'ala ya nufi alkhairi tare da shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake nuna mana muhimmancin mu san addinin mu. Tsotsuwa ta farko wanda ita ce madogara ta sanin addini sune littafin Allah da sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallama. Bayan da zaka san addini ba ta hanyar Qur'ani da sunna ba, sannan kuma tare da fahimtar magabata na farko, tare da fahimtar as-salafus salih, magabata na gari sune malaman sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su da kyautayi har zuwa tashin kiyama. Saboda haka waɗannan wanda ita ce hanyar fahimtar addini, ka san abinda Allah ya saukar, ka san bayanin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wa alqur'ani, ka san kuma fahimtar da sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina waɗannan alqarnoni guda uku da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul qurun khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Saboda haka duk inda musulmi yake yana shiriwa ne da fahimtar sa ta hanyar karatun alqur'ani da sunna da kuma haskakuwa da fahimtar magabata na kwarai. Wannan duk inda musulmi na kwarai yake haka yake. Saboda haka wajibi ne akan kowane musulmi ya tashi ya ga cewa ya san addinin sa, ya fara daga al-fiqhul akbar, mafi girman fiqhu shine sanin aqida, shine al-fiqhul akbar, fiqhu da yafi kowane girma. Shine wanda idan babu shi to addinin ma gaba daya babu shi, duk ibada da zaka yi ba ta samu gindin zama ba, har zuwa sanin hukunce-hukuncen ibada. Abinda malaman fiqhu suke cewa fiqhu shine kamar yadda suke ta'arifin sa cewa ma'rifatul ahkam al-amaliyya bi adillatiha at-tafsiliyya, shine mutum ya san hukunce-hukunce waɗanda suka shafi aikace-aikacen ibada tare da dalilansu daki-daki, wato ya san hukunci tare da dalilinsa. Wannan shine abinda malamai suke kira fiqhu, ka san abu kaza ga hukuncinsa, menene dalilin hukuncin ga aya ko ga hadisi. Kamar ka san cewa sallah wajibi ne, zakka wajibi ce, menene hukuncin, menene dalilin wajibcin sallah da zakka, fadar Allah aqimus salata wa atuz zakah, ko kasancewa azumin watan ramadan farilla ne, menene dalilin zamantowa sa farilla, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. To irin wannan shi ake cewa fiqhu, shine ta'rifin da malamai suka yi wa fiqhu, kasan hukunce-hukunce tare da dalilansu, tare da dalilansu daki-daki, min adillatiha at-tafsiliyya, daki-daki. Malamin da ya haddace hukunce-hukunce amma bai san dalilansu ba, wannan ka'ida ba a ce masa faqihi, ba a ce masa malamin fiqhu. Wannan daidai yake da sauran gabagarin jama'a, waɗanda za su tambaya me hukuncin kaza a ce musu kaza kawai, shi kenan. Shi yasa malami in yana so ya zama faqihi to dole ne ya nemi sanin dalilai na abubuwan da yake faɗa, dalilan kuma su ne alqur'ani da sunna. Wal ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bit-tabwih, Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai ga abinda suka yi, ga abinda suka faɗa. Wannan shi ne ilimi. Don haka mu a tafiyar mu ta sunna muna wajabta wa kanmu, dole ne aya da hadisi bai kamata mu yi musu fahimta mu kadai ba, ba tare da muna da wani magabaci da ya yi wannan fahimta ba. In kai fahimtar da ka zama bara gurbi, sauran magabata duka sun saba maka a fahimtar ka, wannan fahimtar taka ba ta da kyau, dole ka sake ta. Shi yasa malaman sunna magabata suka yadda cewa dukkanin limaman nan guda hudu na shari'a, da ma waɗanda ba sa cikin su, waɗanda ba a cika ambatan su ba, dukkanin su suna kan tafarki ne madaidaici. Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, da waɗanda ma ba a cika fadar su ba, kamar Al-Auza'i, kamar Al-Lays ibn Sa'ad, kamar Ishaq ibn Rahuya, kamar sunan Imam Al-Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, sauran malamai waɗanda
suka gabace mu suka yi aiki ga addinin musulunci dukkaninsu akan shari'a suke. Saboda haka dukkaninsu kuma ana haskakuwa da fahimtar su, ba ma takaita fahimtar mu akan mutum guda ɗaya kawai, mu ce sai abinda mutum guda ɗaya ya faɗa shine daidai, abinda sauran malamai suka faɗa duk ba daidai bane, ko kuma a'a mu za mu bauta wa Allah ne da fahimtar wani mutum guda ɗaya kawai, wanda ake cewa ana bauta Allah da maganarsa shi kadai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ko waye ne shi, to za a iya daukan maganarsa za a iya barin wata, kamar yadda shi kansa Imam Malik ya faɗa. Don haka wannan shine fahimtar mu, kuma wajibi ne akan kowane mai karantarwa ya kasance abin da yake karantarwa din nan yana haskakuwa da bayanin da malamai suka yi. Idan hadisi ne, akwai littattafan da aka yi sharhi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna nan birjik, saboda kowane hadisi zai dauko, to ya kokari ya haskaka da abin da suka faɗa. Idan tafsiri ne, akwai littattafan Qur'ani ne, akwai littattafan tafsiri, suna nan da yawa. Za ka iya samun tafsiri wanda mai marubucinsa ba Maliki ne, ko ka samu ba Shafi'i ne, ko ba samu ba Hanbali ne, ko ka samu dan Hanafiya ne. Saboda ka ba ruwanka da bambance tsakanin wannan da wannan, dukkaninsu malamai ne, kuma kowanensu yana yin daidai, kuma zai iya kuskure, amma daidai ɗinsu ya fi kuskurensu yawa. Daidai ɗin da suka yi ya fi kuskurensu yawa. Kuskuren nasu abin ne da ba zai wuce aƙida ya shi ba. Saboda haka wannan ita ce fahimtar mu dangane da abin da ake cewa fiqhu. Amma wanda zai fahimci cewa fiqhu ana nufin abin da kawai yake cikin mukhtasar, ko cikin mudawwana, ko cikin risala, shi kadai ne fiqhu. Abin da ya fita daga wannan waɗannan littattafai ba sunan shi fiqhu ba, to wannan kuma gurguwar fahimta ce wanda tun kafuwar musulunci har zuwa yau, in ba waɗanda suke karkatattu ba, ba wanda ya irin wannan fahimtar. Fahimta shine fiqhu din da yana da fadi, ya wuce waɗannan, dan su kansu waɗannan littattafai, in ka ce mukhtasar, in ka ce risala, in ka ce waɗannan, suna daga cikin littattafan da wajibi ne a karanta, kuma a fahimci abin da suka yi aiki da su. Amma ba su kadai ba ne, akwai kuma wasu littattafan da suka rigaye su, wanda su ma a ciki suka tsatsamo. Saboda haka shi malami yana faɗaɗa bincikensa ya shiga nan. Wannan shi ne fahimtar mu, kuma duk inda Ahlus Sunna suke a duniya akan wannan suke. Sai wannan kuma da yake cewa ita sujudut tilawa ta Alƙur'ani, shin wajibi ce ko kuma mustahabbi? Sannan dole ne sai mutum yana da alwala, sai mutum yana da alwala, sannan sai ya fuskanci alƙibla zai sujjadar? Na farko, sujudu tilawa ba wajibi ba ce, mustahabbi ne. Ba wajibi ba ne sujudu tilawa. In ka karanta ayar da ake mata sujjada, mustahabbi ne ka yi sujjada. Wato an so ka yi sujjada in kai kana da lada, kana da lada ɗoriya akan wanda bai yi ba. Amma da za a ce baka yi ba, baka yi laifi ba. Hadisi ya tabbata na Zaid ibn Sabit yake cewa na karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam suratul najmi, amma bai yi sujjada ba. Kana cewa akwai sujjada a cikin ƙarshenta, amma bai yi sujjada ba. Dan a nuna maka cewa yin sujjada din ba wajibi ba ne. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya karanta ayar sujjada ranar Juma'a, ya yi sujjada, mutane suka yi sujjada. Wata Juma'ar da ya zo ya karanta ayar sujjada sai ya ƙi, ya ce kuma na yi haka ne don ku fahimci cewa sujjadar ba wajibi ba ce. Yin sujjadar ba wajibi ba ce. Haka nan samun mutum da alwala yayin sujjada ɗin shi ba wajibi ba ne. Ba wajibi ba ne sai kana da alwala, domin ba sallah ba ce. Sallah ita ce aka ce kada ka yi ta sai kana da alwala, ko kana da taimama idan babu abin yin alwala. Amma banda sujudu tilawa, shi yasa Bukhari, al-Imam al-Bukhari cikin littafinsa ya kawo cewa Abdullahi dan Umar ya kasance yana yin sujudu tilawa ba tare da alwala ba. Abdullahi dan Umar yana sujjadar tilawa ba tare da alwala ba. Kuma hadisin da jiya mun yi ishara zuwa gare shi cikin karatunmu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul najmi, musulmin da suke gurin suka faɗi suka yi sujjada da mushrikan ma da suke gurin. Kaga anan zai wahala a ce duk wani musulmi da ya zo gurin nan da alwalarsa ya zo. Sannan ba mu ji daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su cewa cikin waye yake da alwala ba, waye ba shi da alwala, ko ya ce da su
ku yi alwalaya yayin da za ku yi sujudu tilawa. Dukkan hadisan da suka zo akan sujudu tilawa babu hadisi ɗaya tak da aka yi bayanin cewa ba a yin sujudu tilawa sai da alwala. Saboda haka bata zama wajibi ba, kuma fuskantar alƙibla shi ma bai zama wajibi ba. Kana iya fuskantar alƙibla ko kuma kai in alƙiblar da man kake fuskanta ko kuma kai inda duk ya samu lokacin da suke tsaye gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu suka faɗi suka yi sujjada sun yi da'ira sun kewaye shi suna sauraro. Saboda haka kowa zai yi sujjada a inda yake fuskanta. Saboda haka ba wajibi bane shi ma fuskantar alƙibla din. Wanda yake magana akan tahiyatul masjid ke cewa idan mutum yana zaune a cikin masallaci sai aka kirawo shi a waya sai ya fita, wato ya fita daga cikin masallaci ya koma harabar masallaci don ya ansa wayar. Yayin da ya dawo cikin masallaci tilas sai ya sake yin sai ya sake tahiyatul masjid. Na'am, in har ya fita ya shigo to ya sake yin tahiyatul masjid. Wannan shi ne abin da ya kamata, inda ya riga ya fita ya kuma dawowa to zai kuma yi. Wannan kuma yake cewa wato mutum ne yake cin karo da masu irin sunansa a gurin aiki, wato sunayensu sukan yi kama da wasu da yawa a gurin aikinsu. To shi ne yake tambayar cewa zai iya ƙara sunan mahaifiyarsa a gaba? A'a, ba haka aka ce ba. Za ka ƙara sunan kakanka ko ba ka da kaka? Zai mahaifinka san mahaifinka to lalle mahaifinka yana da mahaifi, shi ma mahaifin mahaifinka yana da mahaifi, wato mahaifinka shi ma yana da kaka, kana da kaka mahaifinka yana da kaka. Saboda haka idan sunanka Muhammad Umar to kana ga kuma akwai Muhammad Umar da yawa a gurin aikin ku sai ka ƙara sunan kakanka Muhammad Umar Musa ko Muhammad Umar Abdullahi, yadda dai za ka iya bambanta da wani. In aka ce ka haɗa suna uku da naka da na babanka da na kakanka ko kuma wani lakabi, in kana da wani lakabi da aka san ka shahara da shi, amma kada ka kira sunanka da wato da na mahaifinka, shi ko mahaifinka ka kira shi da na mahaifiyarka, maimakon shi ka kira shi da babansa sai ka ƙara sunan mahaifiyarka a gaban sunansa sai ya zama kamar ita ce kuma mahaifiyarsa, wanda wannan ba daidai ba ne. Wanda haka ba haka za ka yi ba, hanyoyin mafita suna nan da yawa ba. Ko ka ƙara sunan kakanka ko ka ƙara sunan garinku ko unguwarku. Mutum da ya yi sallar magariba a masallacin da ba su haɗa jam'i ba saboda tasowar hadari, to shi ne yake cewa ya fita kenan kafin ya ƙarasa gida sai ya ga wasu masallacin suna haɗawa, zai iya shiga ciki a haɗa da shi? Na'am, zai shiga ciki ya yi sallar. Ba wai sharaɗi ba ne sai ya kasance a bayan liman ɗaya, ta yiwu ya zama wannan limamin ya ce shi ba zai yi ba, na'ibinsa ya ce to ni ku zo in haɗe muku, su kenan sai ya haɗe musu, shi kenan kuma sallar ta yi. Ko kamar yadda shi ya ce wannan masallacin gaba ba yi amma ya fita kafin ya ƙarasa gida ga wasu suna yi, sai kenan sai ya shiga cikinsu ya yi. Ba sharaɗi ba ne limamin da ya yi magariba da kai shi ne dole zai isha inda kai. Sai wanda ya tambayi cewa shin akwai hadisin ne da ya nuna cewa za a iya haɗa jam'in sallah saboda ruwan sama? Na'am, akwai hadisin Abdullahi ɗan Abbas da yake cikin Sahih Muslim wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa sallar magariba da isha'i, ya ce azhar da asar da magariba da isha'i, ya ce min ghairi khawfin wala madha, ba tare da wani tsoro ba, a zaman gida ne a Madina ne, ba tare da tsoro ba, ba tare da ruwan sama ba. Da ya ce wala matsar ya nuna kenan ana haɗawa sun saba, to amma a nan gashi Annabi ya haɗa ba tare da ruwan sama ɗin ba. Kaga kalmar matsar a nan inda ba a haɗawa ba zai ma faɗe ta ba. Kuma duk malamai sun haɗu a kan cewa idan mutum akwai tsoro ko akwai ruwan sama ko akwai iska mai tsanani, wato guguwa ko akwai tsananin sanyi ko tsananin duhu, duk wannan dalilai ne da zai sa a haɗa salloli a lokacin guda, a haɗa maghrib da isha'i. Wannan yana daga cikin abin da malamai da suka yi bayani. Saboda ƙarshen hadisin an tambayi Abdullahi ɗan Abbas me kake zaton ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka, sai ya ce arada an la yuharrija ummatahu,
yayi haka ne domin kada ya jefa al'ummarsa cikin matsuwa, cikin takuruwa. Sai muka fahimci cewa ashe duk abinda zai zama haraj akwai takuruwa a ciki, to zai iya ja a haka salloli guda biyu. In dai har akwai haraj wajen kowace sallah a yi ta ita kadai, to sai a haɗe. Kamar matar da take istihada, take jinin larura, ba jinin haila ba, jini na larura yana yawan zuwa mata saboda haka a lokacin sanyi kuma duk sallah sai ta sake alwala, to an ba ta damar ta iya haɗa sallah azhar da al'asar ko magriba da isha'i. Saboda in aka bace kowace sallah sai ta yi alwala, to anan akwai iqa'uha fil haraj, an jefa ta cikin haraj. Shi kuma al haraju marfu'un an hadhihi al umma, ita wannan al'ummar an Allah ya riga ya dauke mata dukkan abin da zai zama takura ce, matsuwa ce, damuwa ce, Allah ya dauke. Wa ja'ala alaikum fid din min haraj, babu takuruwa, babu matsuwa a cikin addini akan ku. Sai tambayar sa ta karshe da yake cewa mutum da ya saki matar shi saki daya sannan ta yi idda ta gama sannan ya sake ba da sadaki aka sake daura aure, to shin wancan sakin da farko da ya rushe ne ko kuwa yana nan dai za a yi masa lissafi da shi? Yana nan za a lissafa da shi koda ta ka sake aure, koda ta gama idda an sake daura aure, to wannan sake daura auren ba ya rushe wancan sakin na baya bane. Mutum ne ya saki matarsa saki biyu sai ta je ta yi idda ta gama sai ya sake aurenta, kaga dama ya yi saki biyu da ya sake aurenta kuma rigima ta sake hada su ya sake cewa ya sake ta, sai kuma yake tunanin to ai da can ta gama idda sannan ya sake aurota. Saboda haka waɗancan sakin biyu duk sun rushe, yanzu saki ɗaya ne tsakanin su, a'a saki uku ne tsakanin ku da ita. Waɗannan biyun ma suna nan, wannan ita ce ake kira mas'alatul hadd. Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman duk haka suka hukunci, duk da wannan fatawar suka bayar cewa sake aure ko kammala idda a sake aure baya rushe sakin da ya gabace shi. Baka mutane sai su rika wannan dabara. Yayin mutum ya saki matar saki biyu sai ya ce to kinga yanzu saura ɗaya fi rage. Saboda haka kawai zan kyale ki gama idda sai a ba da 10,000 sai a sake yin aure shikenan mun dawo fresh. Da wannan ba za ta yi ba magana, mu dawo fresh. Dole sai an lissafa da waɗanda suka gabata. Allah ya sa mu dace. Bismillah malam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك فهمون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. نعم الله تعالى yace man kafara min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu bil iman. Man kafara billahi, wanda duk ya kafirce wa Allah, min ba'di imanihi bayan imaninsa, illa man ukriha sai dai fa wanda aka tilasta masa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman alhalin zuciyarsa na nitsa da imani, walakin ahran wanda kirjinsa ya yalwatu, fa alaihim ghadabun fushin Allah ya tabbata, azabun azim kuma suna da wata azaba mai girma. Zalika ya alal akhirah, kuwa ya faru gare su ne saboda sun fifita rayuwar duniya
akan ta lahira wa anna allaha la yahdi alqawma alkafirina kuma lalle allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai ulaika alladhina taba allahu ala qulubihim wadannan sune wadanda allah ya dode jin su da ganin su wa ulaika humul ghafilun kuma wadannan sune gafalallu annahum fil akhirati humul khasirun babu ko shakka wadannan sune hasararru a lahira. Bayan Ubangiji ta'ala ya yi magana a baya ya yi kira akan a cika alkawarin Allah ma uku bi ahadillahi idha ahadtum ku cika alkawarin Allah ya ce kada a dinga warware abinda aka yi na rantsuwa ko na alkawari wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankaka. Ubangiji ta'ala ya yi kira zuwa ga wannan kuma ya faɗi cewa ya saukar da alkur'ani don ya tabbatar li sabbita bihi alladhina amanu don ya tabbatar da waɗanda suka yi imani li sabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin don ya tabbatar da waɗanda suka yi imani da wannan alkur'ani ya tabbatar da zukatansu akan musulunci ba tare da sun girgiza ba. Bayan Ubangiji duk ya yi wannan magana sai ya ce man kafara billahi to wanda duk ya kafirce wa Allah wanda ya kafirce wa Allah ya warware alkawarin da yake tsakaninsa da Ubangiji bai cika alkawarin da Allah ya ce a cika ba au bi adillahi din da ya ce sannan kuma ya warware abin da yake tsakaninsa da Ubangiji domin da can ya ce ya yi imani ya yadda ya amince zai bi Allah zai yi musulunci amma kuma sai ya kafirce yasace man kafara billahi min ba'di imanihi bayan ya yi imani kuma sai ya kafirce wa Allah illa man ukriha sai dai wanda aka tilasta masa wannan togaciya ce kafin a faɗi sakamakon wanda ya kafircewa Allah bayan ya yi imani ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman wanda duk ya kafircewa Allah bayan ya yi imani sai dai fa wanda aka tilasta masa alhalin zuciyarsa da nutsa da imani walakin man sharaha bil kufri sadra amma wanda zuciyarsa ta wato girjinsa ya yalwatu da kafirci wato ya nutsu ya cika da kafirci fa alaihim ghadabun min Allah to wadannan hushin Allah ya tabbata akan su to Allah ta'ala yana magana akan wadanda suka musulunta suka ce sun bi Allah amma kuma daga ba su kai ridda sannan da hukuncin wadanda su kuma ba su yadda su yi ridda ba amma an tilsasa su farkon musulunci akwai waɗanda an zayyana sunayensu cikin waɗanda suka musulunta amma da guguwar fitinar Qurayshawa ta taso saboda Qurayshawa suna jin labarin cewa wane da wane da wane sun musulunta to sai su tasan musu haikan lalle cewa sai sun dawo sun watsar da wannan musulunci sun dawo ga gargajiya ga addinin da suka samu iyaye da kakanni a kansa saboda haka an samu waɗanda sun musulunta daga ba suka yi ridda kamar irin Ali ibn Umayya ibn Khalaf Ali ibn Umayya ibn Khalaf na'am yana daga cikin waɗanda aka ce sun musulunta sannan su suka abin nan suka dawo kamar Abu Qais ibn al-Walid ko Abu Qais ibn al-Fakih to ana cewa suna cikin waɗanda suka musulunta suka ce sun yi imani kuma daga baya suka yi ridda a wasu malaman ma suna faɗar hashi kansa wannan mutumin da ake cewa shi yake koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan makerin da yake Makka mutumin Rum da yake koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa shi yake koya masa alqur'ani an ce shi ma da ya karɓi musulunci daga baya da Qurayshawa suka razana shi suka yi masa barazana sai ya ridda to shine Allah ta'ala yake magana akan waɗannan da kuma waɗanda aka yi kokarin tilasta su sai sun yi ridda ake tilasta su sai ridda wasu suka kafe suka cije suka kiyarda su yi ridda din aka yi ta musu azaba iri-iri kamar irin su Bilal ibn Rabah da ake fita da shi aje da shi rana a kwantar da shi a tsakiyar rana lokacin garjin rana tana tsananin zafinta a kwantar da shi da iran kansa ya sama a ɗauko dutse mai nauyi a ɗora a kan cikinsa ce sai ya kafirce wa Allah wanda Ubayy ibn Khalaf shi yake masa wannan sai ya kafirta da Allah sai ya kafirce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam
shi kuma yana ahadun ahad ahadun ahad har ba yake cewa da a ce akwai kalmar da tafi wannan ciwo ma ta zangaya musu aw kana hunaka kalimatun aghyazu min hadha la qultuha alayhi da zan samu kalmar ma da tafi ahad ahad din to ita zan kunduma musu sai shi gaba da azabtar da shi har zuwa lokacin da sayyidina abubakar radiyallahu ta'ala anhu yazo ya saye shi ya enta shi haka sayyidina abubakar ya rika sayan bayi wadanda suka musulunta iyayen gidajen suka rika gana musu azaba iri iri sayyidina abubakar ya rika amfani da dukiyarsa wajen fansar irin wadannan kuma za a tsala masa kudi mai yawa sai a lindinka kudin bawa dan ana ga kamar ba zai iya saya ba ba zai iya fitar da kudin sa da ya tara da gungoshin sa ya wahala ba kawai ya fanshi wani saboda ya musulunci to amma sayyidina abubakar da yake Allah ya nufa kuma dukiyar sa ya san ba asarar ta yake ba kasuwanci ya shiga mai riba alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbihi al'a'la wala sawfa yarda shine wanda yake bada dukiyarsa yana tsarkaka da wannan wato Allah yana ƙara tsarkake shi da wannan dukiyar da yake bayarwa fi sabilillahi Allah ce ba dan ba wani ne yayi masa wani abin azo a gani ba yake kokarin saka masa wali ahadin indahu min ni'matin tujza bai wani bai masa wani abin da zai ce shi yasa kai yake nema ko yake yi na wannan abin ba illa ibtigha wajhi rabbihi al'a neman yardar ubangijinsa fuskar ubangijinsa kadai ya nufa da wannan aiki Allah ya ce wala sawfa yarda kuma lalle da sannu sai ya gamsu ya yarda da abin da za a bashi na sakamako ra da gobe kiyama to sayyidina abubakar shi ya rika sayan su daga wajen Qurayshawa haka da yazo zai sayi Bilal haka tsangwama masa kudi mai yawa ana ganin cewa ko watakila zai ce ya hakura dan da ya dauko ya bayar abinda ba su yi tsammani ba ya enta shi shi yasa sayyidina Umar yake cewa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Abubakar sayyiduna a'taqa sayyidana Abubakar shugabanmu ne kuma ya enta mana shugabanmu yana nufin ya enta Bilal dan lokacin da Bilal suka shiga musulunci su Umar ba su shiga ba saboda haka yana daukar shi shugaba ne dan ya riga shi karban musulunci dan shi san da ya karbi musulunci ana gana musu azaba amma haka ya hakura sayyidina Umar azizun ne bi makka ba zai tabu ba saboda haka lokacin ma da ya samu da ya karbi musulunci ne ma musulunci ya samu gata da can tsoron sa ake ji kowa tsoron sa yake duk wanda ya musulunci tsoron Umar yake annabi ya addu'a Allahumma izza al-islam bi ahad al-umaray Allah ka karfafa musulunci ka bashi izza da ɗaya daga cikin Umar guda biyu Allah ya karbi addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ta fada kan Umar ibn al-Khattab da ya musali suka sa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ba mu gushe ba cikin tsoro da kaskanci har sai da lokacin da Umar ya musulunta domin da ana yin musuluncin a boye da Umar ya fulunta yace duk a fito a bude majalisi ko ina maganar a ci gaba a gidan Darul Arqam duk bata taso ba a zo a yi kuma a ga mai taba mu saboda haka shi ba wanda ya iya tunkara sa saboda ya musulunta haka aka sa masa ido ana gani ba yadda za a yi da shi amma irin su Bilal ana ga bayi ne su ba su da gata ba su da kowa ba su da kabila saboda haka sai aka rika cutar da su irin su Bilal ibn Rabah irin su Ammar da mahaifinsa Yasir da mahaifiyarsa Sumayya da irin su Khabbab ibn al-Arat waɗannan dukkanin su bayi ne ba su da wani gata a Makka ba su da dangi da za su tsaya su kare su saboda haka a wajen azabtarwa aka kashe Yasir aka kashe mahaifinsa mahaifiyarsa Sumayya annabi yana wucewa ana gana musu azaba yana sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna ku ya hakuri
alkawarin da Allah ya muku ita ce aljanna. Ba kashe Sumayya aka kashe Yasir, amma din aka ci gaba da nuna masa azaba aka ce sai ya kafirta, sai ya kafircewa Allah Muhammad, ya kafircewa Muhammad da Allahnsa. Da azaba tai azaba, abinda da suka nema ya fada sai ya fada, wannan ta dame shi yayi ta kuka. Wasu suka rinka cewa amma fa ya kafirta shi ba, iyayensa sun mutu sun yi shahada shi kuma ya kafirta. Aka ga Annabi yace amma ba zai yi haka ba, ya same shi yana kuka, yace menene kake kuka? Ya lallashe shi yace sun sa na faɗi kalmar kafirci amma zuciyata fa cike take da imani. Wannan da fatar baka kawai na faɗa, amma a zuci ina nan yadda nake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace in sun sake matsa maka ka sake faɗa. Duk sanda suka sake sawo ka gaba suka nemi sai ka faɗa, ko su wahal da kai to ka faɗa. Shine wannan ayat ta sauka, man kafara billahi min ba'di imani, wadancan da suka kafirta su wannan bayan sun imani suka kafirta ba wanda ya tilasta su, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innu bil iman, sai dai wanda aka matsa masa aka tilasta masa alhalin zuciyarsa tana cike da imani irin su Ammar din kenan. Saboda haka anan ba wai wajibi bane ya ansa musu, wato rukhsa ce, sauki ne aka yi masa. Idan sun ce za su halaka ka, za su jigata ka, in baka faɗi kalmar kafirci ba to ka faɗa, an maka sauki, an baka dama, an baka wannan lasisi. Amma da mutum zai dage ya yadda cewa sai dai su kashe shi, sai dai su ci namansa danye, amma ba zai faɗa ba, to wannan afdal. Kamar yadda su Sumayya din suka yi, yadda su Yasir din mahaifinsa suka yi, yadda irin su Bilal din suka yi, suka dage suka faɗa. In mutum ya ga ba zai iya jure wahala ba, shikenan musulunci ya bada kofa, sai ya faɗa abinda aka ce aka ce ya faɗa. Shi yasa za mu ga a tarihi akwai wanda sun faɗa, akwai wanda ba su faɗa, suka jure wa irin wannan din, kamar Habib ibn Zaid al-Ansari, wanda lokacin da Musailamatul Kazzab, annabin nan na ƙarya, wanda ya bayyana tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, ya fara somo-somon haukansa. Bayan Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, ya fito ya daga tutar kafirci, ya ce annabcin daban biyu aka kasa, shi ta ɓangarensa, ta ɓangaren yamama an ba shi annabci da ya kira mutanensa, shi kuma Annabi can ya kira wani shi mutanen. Saboda haka Allah ya raba sakon ne, aikin ne ya ba su biyu, wanda Sayyidina Abubakar ya yaƙe shi har aka kashe shi a hurubin ridda, yaƙe-yaƙen ridda da aka yi. To wannan Habib ibn Zaid al-Ansari yana cikin wanda aka aika masa da farko akan ya je ya tattauna da shi, sai yake cewa atashhadu anna muhammadan rasulullah, yake tambayar Zaid ibn Sabit bin Habib ibn Zaid, ka yadda cewa Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama? Sai ya ce da shi na'am, gwarai kuwa. Sai ya ce atashhadu anni rasulullah, ni ma ka yadda manzon Allah ne? Sai ya ce lam la asma, ubangi bai kace ba. Ya ce nace baka yadda ni manzon Allah bane? Ya ce ban ji ba. Saboda haka sai ya sa aka rika yin gunduwa-gunduwa da shi har sai da ya mutu. Saboda haka yake yadda ya faɗi kalmar da shi yake so akan ya kubutar da shi. Irin wannan ta faruwa a abin, akwai lokacin da Muhammad ibn Ahmad ibn Sahal, wanda aka fi sani da ibn Nablusi, malami ne babba na hadisi da ya rayu a lokacin daular Ubaidiyya a Masar, wata bakar daula da ta girka mulkin ta'addanci karkashin inuwar Shi'anci ta shekara da shekaru a ƙasar Masar da ƙasar Maghrib. Suna kakkashe malamai, sun kakkashe malamai, sun hana gudanar sunna a cikin al'ummar musulmi, sun kori wasu malamai, wasu sun kashe su, sun canza addini, wato saman addini ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, gaba ɗaya sun rikita addinin, sun allantar da wasu daga cikinsu.
الحاكم بأمر الله المعز لدين الله هكذا سكي كرش المعز لدين الله الفاطن وان اي فتو اكي ما ستاكي ما شئت لا ما شاءت الاقدار فاحكم فانت الواحد القهار تاكن دا اكي ما سكي نجدين تنبرا دا اكي بغا مسا ما شئت لا ما شاءت الاقدار abinda kaso ne zai yi ba abinda Allah ya so ba fahkum na ka je ka baza ka shimfida hukuncin ka fa antal wahidul qahhar kai ne dai tattilo da kafa karfin kowa tambarin da ake buga masa kenan na kamirci shi ne farko wanda ya fara assasa jami'ul azhar amma da niyyar yada aqidar shi'anci to a lokacin sun gana malaman sunna azaba aka zo da Muhammad ibn Ahmad ibn Nablusi ana tuhumar shi cewa aka zo da shi gaban ɗaya daga cikin shugabannin su ana tuhumar shi cewa wai a wajen darasin sa ya ce in yana da kibiyoyi in yana da kibau guda goma zai harbi rumawa dan sune a lokacin abokan gaba ce zai harbi rumawa da tara ya harbi zai harbi rumawa da tara na'am ya harbi su kuma waɗannan da ɗaya ya ce an ce ka faɗi haka a gurin karatunka ya ce ba haka na ce ba cewa dai da ina da kibau guda goma zan harbe ku da tara ɗayan ma kuma in harbe ku da ita to shi ne a nan ya sa a kashe shi ya san cewa abinda za a yi masa kenan yana iya cewa ƙarya ne sharri ne ya kubutar da kansa amma ya yadda ya mutu saboda haka da aka tashi masa ma kisan wulaƙanci da ransa aka kirawo ba yahudi aka ce ya feɗe shi daga ka har zuwa ƙasa ya yi masa fiɗa da rai ana feɗe shi yana cewa kana zalika fil kitabi mastura dama wannan abu ne da an rubuta shi abu ne da an riga an rubuta shi kansa mai hudan sai da ya tausaya masa yana zuwa daidai kirjinsa ya caka masa wuka don ya kashe shi kada ya ci gaba da azabtar da shi to kaga wannan al-akhdhu bil azima ne yana da damar ya faɗi abin da suke so su kyale shi to amma ya gwammace ya mutu akwai kisar da ake faɗa ta Abdullahi ibn Huzaifa as-Sahmi ta shahara Abdullahi ibn Huzaifa da Rumawa suka kama shi suka gana masa azaba akan cewa sai ya karɓi kristanci ko sai ya kafirta yake yadda har aka kawo aka abin nan shi shugaban Rumawan ya sa aka tafasa ruwa yana tafasa aka ɗauko ɗaya daga cikin fursunonin musulmi aka jefa shi nama jikinsa ya kaca-kaca a cikin ruwan zafi shi ma aka ɗauko shi za a tafi a jefa shi ya ce to abinda aka yi ma wannan shi za a yi maka da aka ɗauko shi sai aka je yana kuka sai aka ce a dawo da shi ya karaya aka dawo da shi shi ne ake tambayarsa yaya yanzu ka yi abinda ake bukata ya ce ko kusa shi to amma kake kuka to shi ne sai ya ce kukan da abinda ya sa nake kuka tunani da nake yi raina ɗaya ne kawai in kuka jefa ni na yi shahada sau ɗaya shi kenan kuma ba wani ran to wannan ƙisar tana nan mashuriya ce ibnu asakir ya kawo ta baihaqi ya kawo ta amma bata inganta ba ya tabbata cewa sun kama shi kuma daga baya sayyidina umar ya rubuta takarda an dai sako shi tare da musulmi amma cewa hakan ta faru wannan duk isnadin da ya kisar ta zo da shi ba wani wanda ya inganta amma tana da daɗin ji domin za ta ƙara maka karsashi da ta ƙara maka kafewa akan aqidarka da addininka Allah ya ce illa man ukriha sai wanda aka tilastawa iri biyu ce akwai tilastawar da baka da zaɓi kwata-kwata a cikinta akwai tilastawar da ta wani ɓangare baka da zaɓi ta wani ɓangaren kana da zaɓi tilastawar da mutum ba shi da zaɓi akan ta tilastawar da ba yadda za a yi
kamar mutumin da zai rantse cewa ba zai shiga wani gida ba sai a tura katti majiya karfi su lallago shi su dauko shi kamar goro su je hoshi cikin wannan gidan kaga wanda baya da zai ya shiga gidan bayan ya rantso ba zai shiga ba an dauko shi da karfin tuwo an sa shi a gidan to wannan ba wani abu a kansa tunda ba shi ya shigo da zabin sa ba ko mutumin da za a kama shi a mai da shi kamar makami a yi ta dukan wani da shi har wancan ya mutu kaga anan ba shi da wani zabi la khiyara lahu ko matar da za a danne ta da karfi a yi zina da ita wannan ita ma ba ta da wani zabi wannan bil ittifaq ba a kama mutum da wannan laifin akwai tilasta wanda mutum yana da zabi ta wani bangare yace a ce da shi yi kaza a kawo giya a ce ka sha giya ko a yanke ma mutum hannu ko a yanke masa kafa ta wani bangaren ba ya da zabi tunda yanzu dole ne ko dai ya sha ko ya rasa kafarsa ta wani bangaren yana da zabi yana da zabin ya zabi a yanke kafar ya fasa shan giya kaga ba kamar wancan ba wancan gaba ɗaya la qudrata lahu amma wannan yana da wani abu da zai ce ya zabi wannan ko ya zabi wannan to shi ma malamai sun ittifaki akan cewa mutumin da za a tirsasa shi a rike makami ce za a salwata rayuwarsa ko za a tagayyara lafiyarsa akan ya faɗi kalmar kafirci in ba haka ba to za a kashe shi ko za a binne to yana da damar ya faɗa kuma in ya faɗa wannan ba za ta yi tasiri akan aƙidarsa ba yana na a musulunsa kamar yadda waɗannan ƙisoshi da suka tabbatar ko a tilasta shi ya saki matarsa a zare masa takobi ko makami ko a ce za a daure shi idan bai saki matarsa ba to nan ma koda ya ce ya sake ta sakin bai yiwu ba ko wani abinsa a ce sai ya sayar shi ma ko ya ce ya sayar wannan ciniki bai kullu ba dukkan dai al'uqud duk wani abin da ake kulla na yarjejeniya idan akwai tirsasawa a ciki to wannan abun bai yiwu ba duk mutum za a sa shi yayi to bai ba bai yi ba babu bambanci a maganar mafi yawancin malamai tsakanin abin da yake magana ce ko abin da yake aiki to wanda za a sa shi yayi wani abu a aikace in banda kisan kai to ba za a bashi makami ba a ce ka kashe wani ko a kashe ka yace an tilasta shi ne saboda haka yake kisa saboda anan ai shi ransa ya zaba akan ran dan uwansa ya yadda shi ya wancan ya rasa ransa shi ya tsiya tsira to ranka yafi nasa saboda haka anan babu maganar tirsasawa to wanda ya tirsasa shi ya kashe wani to anan wasu malamai suna cewa dukan su sufi za a yi wa kisasi duk su biyun da wanda ya tirsasa da wanda aka tirsasa dukkanin su kisasi ya hau kansu wasu kuma suke a shi wanda ya tirsasa din za a yi wa kisasi saboda shi wannan ya zama kamar makami ne a hannunsa to amma dai magana mafi inganci cewa duk abin ya shafe su biyu saboda haka babu maganar cewa wato wani a tirsasa shi a ce ai matsa masa aka yi sai ya harbi wani in ba aka ba shi a harbe shi da ana samun irin wannan musamman a cikin sojoji sai a kawar mara laifi sai a ce wani ya harbe shi sai ya harbe shi sai kuma ya bugo yana maka tambaya an ce in harbawa da kuma na tabbata bai da laifi to yaya ce ka yi kisan kai ba abin da zai fitar da kai domin karkari abin da za a yi ba kai ba za su harbe ka ba sai dai a ce an kore ka daga aiki an baka umarni ta kibi saboda ka an yi sakin dinka shi kira abin da za a yi maka to gara a kore ka ba ma daga aiki ba kore ka daga kasar ma gaba ɗaya ya fi maka sauki sama da ka kashe ran da kasancewa ba bata ci bata gani ba bata ji bata gani ba saboda haka a wannan babin babu maganar tirsasawa amma a ce mutum ya sha giya ana iya tirsasa mutum ya sha giya a babin zina shin ana iya tirsasa namiji ya yi zina ko ba iya tirsasa shi wannan wani fage ne da malamai suke ta muhawara a kai amma galibi ne suna cewa da magana da aiki duk ɗaya ne duk da ayat tana magana akan abin da za a furta ne ba a aikata ba abin da za a furta da baki don haka babu bambanci tsakanin furtawa ko a tsare shi a ce sai ya yi ma wani gunki sujjada
kaga nan ba furta ce da maka ba a aikace ne shi ma zai shiga ciki aka ce sai yayi sujjada ko aka kashe shi sai yayi sujjada wani malami yace yayi sujjada da niyyar yana yi wa Allah sujjada wani yace ya kalli alqibla wani yace to menene ya ma kalli wajen alqibla fa aina ma tuwallu fa sabba wajhul lahi da ban ai wa qalbuhu mutma'innun bil iman da ba wannan ita ce sharadin zuciyarsa ta zama a natsa take babu wani abin da ya kada zuciyarsa babu abin da ya canza zuciyarsa domin al-maqasid anan suna da wato akwai rawar da take takawa niyya ta mutum domin idan mutum yayi abu ana cewa a duba niyyarsa amma wani lokaci aikin nashi in ba tilasta shi aka yi ba kuma yayi abin ba tilastawa sai yayi abin kuma sai yace shi ba da niyya yayi ba to in abin ya ci karo da imani ba a saurara sa ba tilasta shi aka yi ba ba a matsa masa ba ba a yi masa barazana ba ba a rike wani makami akan sa ba sai kuma ya rika faɗar kalmomi na kafirci sai aka zo aka tuntube shi yace a shi da wasa yake ba fa da gaske yake ba wannan ba zai fitta shi ba shi da abinda Allah ta'ala yake cewa yahdharul munafiquna an tunzala alaihim suratun tunabbihuhum bima fi sudurihim bima fi qulubihim qulistahzi'u inna Allah mukhrijum ma tahdharun wa la'in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna naqudu wa nal'am qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tiru qad kafartum ba'da imanikum inna 'afu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin ubangiji yake cewa munafukai suna ta fargaba kada a saukar da wata sura da za ta rika banka da abin da yake cikin zukatansu ubangiji yace ku je ku ci gaba Allah zai fitar da abin da kuke gudu kuke fargaba zai bayyana asirinku idan ka tambaye su za su ce ai nakhudu wa nal'ab muna dai kukutsawa ne muna yin surutan mu ne muna wasanni to kace da su da Allah da ayoyinsa da manzansa za ku rika wasa su za ku rika isgili la ta'taziru kaku ka wani hanzari cewa wasa kuke ba da gaske ne ba kaku ka wannan hanzari kad kafartum ba'da imanikum kun kafirta bayan da kun yi imani kaga anan ba a saurari uzurinsu ba saboda ai babu abin da ya tilasta su su yi kafirci me ya tilasta su rika yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam isgili su rika yi wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam isgili dan ayat ta sauka ne lokacin da wasu munafukai suka rika yi wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam isgili suka rika ce musu ba su manyan ciki banda kwadayi ba abinda suke ba da suka sa a gaba haka suka rika kiran sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suna zage su to shi ne ayat ta sauka sai suka ce ai su da wasa suke irin ai ba a ce kawai barkwanci muke musu Allah ce a kanku ka wani hanzari Allah da manzansa da ayoyinsa su za ku yi wa isgili to kanku ka wani hanzari kaga anan duk da sun ce ba shine manufar su ba amma ba a karba ba saboda in har da da imanin a cikin zuciyar to babu abinda zai sa haka kawai ba tare da an tilasta su ba tare da wata barazana ba su rika faɗar kafirci ba zai yi ba mutumin da yake da imani da gaske shi yasa aiki na zahiri yake fassara imanin mutum saboda inda imanin to ba za a samu wannan abin ba tare da shi za a samu irin aikin mumini wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun wa idha du'u ila allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum idha fariqun minhum mu'ridun وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليه ورسوله بل أولئك هم الظالمون إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون ومن يجي يجي سنأتي ومن إيمان دع الله دمان زنسا من يبي إياه سنقوم سيكا قول بنغري لكي سنأكوا الدكي idan aka ce da su ku zo Allah da manzansa su yi muku hukunci sai kaga wani bangare daga wajen suna bijirewa amma in su suke da gaskiya a guje za su zo suke a yi hukuncin amma idan sun san ba su da gaskiya to ba za su yarda Allah da manzo su yi hukunci
Allah ce waɗannan ba su ne muminai ba, waɗannan ba su ne muminai ba. Muminai su ne waɗanda aka kirawo su zuwa ga Allah da manzansa, za su ce sami'na wa ata'na min jibbi. Saboda mumini wanda imaninsa da gaske ne a zuciya, to za ka gani a aikace. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Haka ubangiji ya ce muminai su suna miƙa wuya su sallama wa ubangiji, su sallama wa hukuncin Allah da manzansa. Saboda haka ko da mutum zai ce shi ba da gaske yake ba, amma kuma ba tilasta shi aka yi ba, to ƙarya yake. Shi yasa Allah ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innu bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah. Wai ce wanda kirjinsa ya yalwata da kafirci, wato ya ji cewa wato kafircin ya yi masa, ya nutsu da wannan kafirci, ba wai tilasta shi aka yi ba, a'a haka kawai shi ya zaɓi kafirci, ya fifita imaninsa, ya fifita musulmi, ya fifita kafircin akan imaninsa, ya fifita biyayya ga kafiran akan da'a ga Allah da manzansa. To wannan shi ne fa alaihim ghadabun, fushin Allah ya tabbata a kansu. Ubangiji ya faɗi sakamako ga sunan da ya zano, na farko fa alaihim ghadabun, fushin Allah ya tabbata a kansu. Sannan walahum azabun azim, suna da wata azaba mai girma. Sannan a gaba ya ce wa inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, Allah ba zai shirye su ba. Sannan ya ce ya rufe, ya toshe zukatansu. Sannan ya ce su ne gafalallu, sannan ya ce su ne asararru. Sakamako wajen guda shida Ubangiji ya zana a cikin ayoyin nan da suke gabanmu ga mutumin da ya kafirce wa Allah bayan da ya yi imani. Ce fa alaihim ghadabun min Allah, fushin Allah ya tabbata kansu, saboda sun yadda su faranta ma wasu kafirai rai. To wannan abinda suka yi na faranta ma ya bakanta, sun jawo kansu fushin Allah. Da abinda ya kamata su yi shi ne su nemi yarda Allah koda za su fusata waɗancan. To amma sai suka yarda su nemi yarda waɗancan koda za su fusata Allah, to fushin Allah ya tabbata a kansu. Walahum azabun azim, ko suna da wata azaba mai girma. Allah ya ce abinda ya sa suka yi haka, zalika abinda ya sa har suka yarda cewa su kafirta bayan imaninsu, shi ne ce bi annahu mustahabbul hayatad dunya ala al-akhirah, sun fifita, sun so duniya fiye da yadda suka so lahira. Wato da sun fifita lahira ga abinda ta kunsa na sakamako, sun fifita aljanna, da ba za su yi kafirci ba. Shi ne haka duk wanda kaga ya yarda ya saki addininsa, ya bar koyarwar addininsa saboda wani abu na duniya, to wannan ya fifita duniya akan lahira. Wa anna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, kuma lalle Allah baya shigar da mutanen da suke kafirai. Saboda me? Saboda sun zaɓi kafircin, tunda sun zaɓi kafircin, wanda duk ya zaɓa kafirci shikenan Ubangiji ta'ala sai ya bashi dama, sai ya je ya ci gaba da wannan. Ba ma man bakhila wastaghna wa kadzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Sannan ya wadatu da kansa, ya bar Allah, ya ƙaryata kalmar da take mafi kyau, tace kalmar la ilaha illallah, fasanuyassiruhu lil usra. To za mu sauƙaƙe masa hanyar da ya zaɓa har sai ya kai ga tsanani, hanyar da ya so bi sai mu sauƙaƙe masa ita. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya raba abun gida biyu, raba na da kuma hanyar wuta, wanda ya zaɓi wannan sai Allah ta'ala ya yassiruhu. Kamar yadda annabi yake cewa i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, ku je ku yi ta kowa muyassarun, wato an sauƙaƙe masa abinda aka halicce shi saboda shi. An halicci mutum ne saboda aljanna, sai a sauƙaƙe masa aikin aljanna, ba zai ji wahalarsa ba. In kuma an halicce shi ne daman can wuta ne, to sai saukin aikin yan wuta din ba zai ji wahalarsa ba. Allah ka kiyashe mu. A nan za mu dakata saboda ƙurewar lokaci, sai kuma gobe insha Allah za mu kammala tafsirin waɗannan ayoyi domin su shiga aya ta gaba. Da fatan abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. هو نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له،
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد إخوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar asabar a yau 11 ga watan ramadan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1434 wanda kuma ya zo daidai da 20 ga watan 7 miladiya ta 2013 a wannan masallaci na gwallaga cikin garin Bauchi jihar Bauchi a wannan majalisi da muke tafsirin alqur'ani mai girma wanda muna cikin tafsirin suratul nahl kuma kamar yadda muka saba gabanin mu shiga karatu zamu ansa kadan daga cikin tambayoyin da suka zo hannu wannan wanda yana cewa assalamu alaikum yace tambaya ta ita ce me yasa ba kwa sanarwa jama'a mahimmancin iyalin gidan manzo sallallahu alaihi wasallama sai dai ku ta fada masa ku ta fada musu darajar sahabbai yace bayan akwai wasu sahabban da suka ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma iyalansa lokacin da ba shi da rai amma ba kwa sanarwa da jama'a ko menene dalili to wannan ba tambaya yake ba wanda yana tuhumar muka bai da tuhumi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to wanda zai tuhumi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ba wani abu da kai ya tuhume ka ya mana tuhuma yayi wa sahabban manzo Allah tuhuma ko ya tuhume mu da cewa bawa fadar darajar iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wa sallama to kaga wannan tuhuma ce to mu wannan ita ba za ta dame mu ba domin wanda zai tuhumi sahabban manzon Allah dan ya tuhume mu har za mu ji damuwa ai wannan karamin aikin sa ne wanda dai zai iya cewa sahabban annabi aminansa surukansa abokansa abokan zamansa makotansa sojojinsa mamunsa waziransa ya ce da su maciya amana su kaga dan mu ya tuhume mu da wata magana irin wannan ai kaga ba abin mu tsaya mu fata lokaci bane akai wanda duk ya san ahlus sunna ya san aqidar ahlus sunna game da qaraba dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dan kuwa duk wanda zai girmama sahabbai to babu shakka shi zai fi kowa girmama dangin annabi sallallahu alaihi wasallam me yasa za mu muka girmama sahabbai saboda abokan annabi ne sallallahu alaihi wasallam saboda aminansa ne to sai mu girmama su kuma mu girmama dangin sa kaga wanda hankali ma ba zai karba ba hankali ba zai karbi wannan ba saboda haka in dai har an yadda muna girmama sahabbai to babu shakka muna girmama dangin annabi sallallahu alaihi wasallam min babi aula wa ahra sannan cewa a cikin sahabbai akwai sun ci amanar manzo sallallahu alaihi wa sallama kuma ba ma yi wa mutane bayani mu faɗi dalilin da yasa suka ci amana to kaga wannan shi ne ya san an ci amana mu ba mu san ta ba saboda haka abinda mu ba ma zargin wani akan sa dan me za mu yi wa mutane bayani akan sa mu a gurin mu sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam ba su ci amanar sa ba inda sun ci amanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to addinin ba zai zo gare ka ba da yanzu ba abinda ka sani a addini dan su suka yi dakon addinin har ya zo gare ka alqur'anin da kake karantawa su suka karantar wa duniya inda sun ci amana alqur'anin da kake takawa da shi ba za ka sani shi ba sannan kuma mu ba za mu tuhumi sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam ba saboda Allah ya yi mana ladabi ya yi mana tarbiya muna nan kuma a bisa wannan tarbiya da ubangiji ya mana wallazina ja'u min بعدهم يقولون ربنا
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وبجي يا بام وانا تربية يجي وانا ذقص ذو باينسوا باين مهاجرين الأنصار وانا سك ذو باين ما قبعتانا فرقو سنة يا ربنا اغفر لنا يا أبنجي كغافر تامنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان كغافر تاوى يوم أمو دا سكر غايمو تكين إيماني سكر غايمو كربر وانا الديني دا أيكي دا شي ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ككسن يوانو قلتا da jin haushi na mu'mine a cikin zukatanmu saboda ubangiji ya koyar da mu wannan tarbiyyar don haka ba ma jin haushin wani daga cikin mu'mine da suka gabace mu addu'a muke musu Allah ta'ala ya gafarta musu Allah ta'ala ya karbi ayyukan su Allah ta'ala ya tashe mu a cikin inuwar su a cikin tutar su a cikin annabawa da siddiqai da shuhada'u da salihai wannan shi dai abin da kullum muke faɗa don haka babu wata magana da zamu faɗa game da wani sahabi sai alkhairi babu wani abin da zamu yi masa sai addu'a ta kwarai tunda dai har Allah ta'ala ya wanke su ya tsarkake su to babu wanda kuma ya isa ya tuhume su ko ya ce zai ci zarafin su wannan kuma yana tambaya ne akan cewa shugaban da aka yi masa mubaya'a yake cewa sannan daga baya ya zama azzalimi maras adalci kuma jabbeli a musulunci ya za a yi da shi bayan duk wata nasiha da ya kamata da jan hankali da ya kamata a yi masa an yi masa to a ka'ida ta musulunci idan aka ba mutum mubaya'a kuma ya kasance baya tsayuwa da adalci baya kyautatawa al'umma baya yi mata abin da ya kamata ya yi mata a matsayin sa na shugaba to ana in akwai ahlul halli wal aqd wanda su ne suke da ruwa da tsaki wajen dora shugaba suna da dama su sauke shi wanda suna da dama su sauke shi akwai ahlul shura wanda su ta hannun su ne aka zabi shugaba aka dora shi idan babu ya zama na yayi karfi ta yadda ba zai tsigu ba sai ku yi hakuri haka musulunci yace shi yasa za ga hadisin da muka karanta lokacin da muke karatu ai hadisi ne na Abdullahi dan Umar kuma yana magana ne akan Yazidu a wannan lokacin ba mutumin kware bane ba mutumin kirki bane babu shakka mutum ne wanda yayi abubuwa wanda ba za a iya tabbatar da su ko yadda da su a musulunci ba to amma ba daidai bane a lokacin a ce a fito a yi masa bore domin abinda zai bayu bayan yi masa bore din abu ne wanda yake mai muni kware da gaske kuma abin da ya faru din kenan tunda da yi masa bore din aka zo da sojoji cikin garin Madina akai ta kakkashe mutane a waqatul harra wanda a lokacin da an je maganganu irin na su Abdullahi dan Umar din sai Abdullahi dan Abbas da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masana masu ilimi to da wannan abin na zubar da jini bai faru ba shi yasa zaka ga a tarihin musulunci kakkab duk waɗanda suka yi ƙoƙarin su yi wa shugaban da ya riga ya kafu ya zama da ya kama ƙasa sosai a mulki suka yi ƙoƙarin hanɓarar da shi to za ka samu ba a yi nasara ba kuma an zubar da jini mai yawa ƙarshe kuma haka zai mulkin sai ya tafi amma kai hakuri aka koma ga Allah ubangiji ta'ala shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama shi ke karɓar mulki a gurin wanda ya ga dama in aka yi wa Allah ta'ala biyayya aka yi wa manzansa sallallahu alaihi wasallam biyayya a cikin irin wannan to sai kaga Allah ya kawo canji cikin sauki sai ga Allah ya dauke muku shi ransa ba hannun sa yake ba hannun Allah yake lafiyar sa ba hannun sa yake ba hannun Allah yake saboda haka Allah ta'ala na iya canza komai a cikin kankanin lokaci ko Allah ta'ala ya canza zuciyarsa daga azzalimi ya dawo mai tausayi mai adalci duk Allah na iya yin wannan almuhim dai abinda ake so ko ku tsaya ku kiyaye dokokin Allah sai Allah ta'ala ya kawo muku canji ta inda ba ku zato wanda ya ce meye matsayin a tura shi wani aiki a wata ma'aikata sai su rika ba shi abinci lokaci bayan lokaci kuma ko kuma su ba shi kudin da zai sayan abinci to ban san wani irin aiki aka tura shi ba ya danganta da irin aikin da aka tura shi
amma haka kawai dan ka je aiki a guri kuma an baka abinci wannan shi karan kansa ba shi zai sa a ce haramun ka ci ba sai an ji irin wani aiki ne watakila wani aiki ne na bincike ka je ka binciko ka gano cewa abin da ake amma ka ta daidai ne ko ba daidai bane to idan aka rika kawo maka abinci safe da yamma kana ci a kawo maka kayan zaki kayan dadi kana hada habbada babu shakka irin wannan zai iya ribata zuciyarka kuma karshe ka kasa yin adalci abinda aka bincike aka aike ka binciko ka zo da sabani aka si gashi abinda ka gani ba mai kyau bane amma ka zo ka ce komai zanzan babu matsala to kaga anan cin hanci ne irin wannan baya halatta ka karba sai ka tsaya kai aikin ka amma idan aiki ne kawai aka tura ka an tura ka ne ka taya su wani aiki suka rika baka abinci wannan ba wani abu amma in har wani bincike ne wanda zaka iya wato hukunci akai ka faɗi abinda hakikanin al'amarin da ake ciki ka ce daidai ake ko ba daidai ake ba to anan zai iya zama gululi ne zai iya zama rashawa ce kake karba a fakaice kawai haka ya danganta da wani irin aiki tunda kai baka faɗi kawai cewa kai an tura ka aiki kaga ba za mu iya cewa karkaci ba ko kaci sai ya dogara da wani irin aiki ne idan irin aikin da muka faɗa ne wanda ɗabi'arsa ana buƙatar kai wani adalci ne a cikin aikinka to wannan abin da ake baka zai iya zama rashawa ne don haka sai ka guje shi wannan yana cewa yana tambaya ne akan hukuncin wanda yake aiki a ƙasashen kafirai to wannan albashin da yake ci halal ne ko ba halal bane ba matsala dan kawai yana aiki a yana aiki ga wani wanda ba musulmi ba wani haramun bane kai ba wani wanda ba musulmi aiki ba Allah bai hana ka kai mu'amala da wanda ba musulmi kawai dai wace irin mu'amala ce kuke yi idan mu'amala ce da shari'a ta haramta to wannan ko da musulmi ko ba musulmi ko ma wane ne haramun ne kai aikin tare da shi ko da musulmi ne mai cewa la ilaha illallah a ce gidan giya ne misali ko gidan rawa ne ko gidan caca ne ko gidan karuwai ne ko gida ne na riba to kaga wannan bai halatta kai aiki ko da musulmi ne mai guri amma idan guri ne wanda yake aiki ne wanda yake na al'umma wato kamfani ne na gine-gine misali ko kamfani ne wanda yake aikin kwalta yana zuba kwalta ko yake aikin odar kayayyaki ko wani abu irin wannan ba wani abu ba a hana mu'amala tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba wannan ba haramun bane haka zaka iya karbar kudin ka ci ba komai wannan kuma yake cewa ka ce dan adam baya iya sarrafa aljani to ai lokacin da ake ruqya duk da ya rubuta ruqya ba ruqya ake cewa ba ruqya ba ruqya ba ruqya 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 ar-ruqya shine daidai to sai dai in hausantar da kalmar ne to kuma wannan wani abu ne daban in ta zama bahaushiyar kalma to a faɗa yadda ake ganin za a lokacin da ake ruqya akan yi magana da shi kuma a tambaye shi ta inda zai fita ƙarshe kuma a umarce shi ya fita ko ta baki ko ta hanci ko ta ina to ban ga menene cin karan wannan da abin da muka faɗa ba babu wanda ya sai ce shi yana sarrafa aljani yana sa shi ya hada shi yadda yake so wannan ma ai ka kula ba kai ka fita shi ba addu'ar da kai Allah ta'ala shi ya fitar da shi amma kai ka isa ka fita shi in kai wasa kai ma sai ya shiga jikinka ko ba da zaka sai an nemo mai maka ruqya din kai ma so wannan addu'a ce kai a dalilin wannan addu'ar da kake yi shine dalilin da zai sa ya fita amma ba wai kai ne kawai kake da ikon ka kamar wani danka ko wani yaron ka ce yi kaza bar kaza to in kai ne da ka zo kawai ka ce fito kawai ce da shi fito ya fito ai kaga sai da ka kama wani abin da ka san cewa shine mai iko shine mai yin komai da kowa shine Allah sannan ka iya samun nasara wajen ya fito din saboda haka wannan ba kai ka sarrafa aljanin ba Ubangiji shi ya sarrafa shi wanda ya ce shi direba ne ya kaɗa wata mata sannan sai da ta kwana ta yi ni kafin ta mutu kuma matar ba musulma ba ce
ta yace ya ga gidan iyayenta ya roke su su yafe masa ya roke su sun yafe masa to shin zai yi kafara ai masa cikakken bayani to wancan magana cewa ta kwana kafin ta rasu ko bata kwana ba wannan ba shine zai hana kai kafara ba wannan duk wani karin bayani ne da ba a bukatar sa da dai har a sanadiyar wannan kadewar da kai mata ne ta rasu sawa'un ta kwana ɗaya ta kwana biyu ta yi sati ɗaya ta yi wata ɗaya da sanadiyar wannan ne to shikenan yana cikin abin nan kisa na kuskure wanda ya kisa na kuskure zai yi kafara idan wanda ya kashe mumini ne amma wanda zai kashe wanda ba mumini ba to tsakanin sa ne da uwan wanda ya kashe idan sun yafe masa diya shikenan amma babu magana kafara don kafara ta zo a siyakin wanda aka kashe mumini ne amma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a to duk har zuwa karshen aya duk siyakin maganar mumini yake saboda haka di abinan kafara ana yin ta ne ga kisan kuskure na mumini amma ba wanda ba musulmi ba saboda haka in har sun yafe maka shikenan magana ta kare Allah kiyaye gaba to sai wannan shi kuma da yake tambaya akan yaushe ne aka kashe Husaini kuma shin ya halatta a rika wato nuna matsayin bakin ciki akan wannan to kashe Husaini ibnu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ba ya faru da shekara ta 63 bayan hijira ma aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 63 aka kashe shi a Karbala a cikin kasar Iraki tare da shi akwai wasu daga cikin zuriya ta manzo sallallahu alaihi wa sallam da suke tare da shi amma mutun cewa a rika nuna bakin ciki wato ana shiga bakakken kaya ana zagaye gari ana ta tsinuwa ana ta bakakken maganganu ana ta zage-zage saboda wannan to wannan ba musulunci bane wannan ba addinin musulmi bane sai dai wani addinin daban amma a addinin musulunci babu wannan inda ana wannan to da arkaiwa annabawa an kashe annabawa amma ba mu taba jin a tarihi an ce saboda kashe wani annabi ana tuna ranar zagayowar mutuwarsa ba a sa bakakken kaya a yi zugum ko a yi ta koke-koke wannan ba mu taba ji ba a tarihin addini da Allah ta'ala ya saukar har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallam to inda ko wani abu ne na bautar Allah to da anan za a yi an kashe annabi Zakariya an kashe annabi Yahya wa ka'ayyin min nabiyin qutila a wata riwaya ka'ayyin min nabiyin qutila ma'ahu rabbiyuna kathir to amma duk da haka ba mu ji an yi wannan ba saboda sannan kuma idan ana maganar dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama annabi sallallahu alaihi wasallama yana da rai an kashe baffansa Hamza ko shi baya cikin Ahlul Bait shi baya da su ne iyayen an kashe shi amma ba mu taba jin kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ciwon kashe shi kware da gaske kamar da zai zo a karshen wannan surar da muke karantawa in aqabtu fa aqibu bi misli ma uqibtu bihi za mu zo tafsirin wannan ayar amma da dai ba mu taba jin annabi sallallahu alaihi wasallam shekarar kashe shi ta zagayo ko watan kashe shi ya zagayo ya tara sahabbai a masallaci ko a gidansa ko a kofar gidansa an yi jibabi ba ba mu taba ji ba in kuma akwai wanda ya ce an yi to sai kawo inda aka ce a yi ba a taba yi ba in kuwa da addini ne annabi da ya yi inda nuna soyayya ne da girmamawa annabi da ya nuna soyayyarsa da girmamawarsa ga baffansa Hamza Asadul Islam to amma bai yi wannan ba kaga ya nuna cewa wannan ba addini ba ne sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yana duniya aka kace Ja'far ibn Abi Talib ba Ahlul Bait ba ne shi ba Ahlul Bait ne amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi zaman makoki na kashe shi ba ko kuma ya rika cewa duk shekara a dawo a gaba shahada ya mu'ta ba mu ga wannan ba kaga da addini ne da sai a fara dasa shi tun a lokacin haka nan annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan rasuwarsa sahabbansa ba su mai da ranar rasuwarsa wata rana ta bakin ciki ba sanda ta dawo su yi zaman nuna takaici da bakin ciki da addini ne da sun yi
kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba an bashi manzilatu shuhada dan kanka ce ai shi ba shahidi bane a annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya samu manzilar shuhada dan lokacin da yake rashin lafiya yake gaya wa Aisha radiyallahu ta'ala anha yake cewa wannan naman da bayahudiyan da ta bashi a Khaibar naman da ta bashi mai dafi ce ina jin dafin na motsa mun yana rashin lafiya yake cewa dafin nan shi yake motsa mun kaga ubangiji ta'ala ya tayar da wannan dafin da lokacin ajalin sa yazo dan ya samu matsayi na shuhada uku saboda haka amma ba a taba samun wani daga cikin sahabbai wanda kuma manyan ahlul bait din suna nan su sayyidina Ali suna nan ayar sa Fatima radiyallahu ta'ala anha tana nan amma ba a taba yin wani zaman makoki ko wani zagaye a zagaye gari ba haka nan shi kansa sayyidina Ali ai kashe shi aka yi ba Abdurrahman ibn Muljim ne ya kashe shi ba kisan gilla amma ƴaƴansa suna da rai su Hassan da Husaini din da su Muhammad ibn al-Hanafiya duk suna nan da rai sauran manyan masoya da sahabbai amma an taba yin wani zaman jimami saboda kashi sayyidina Ali ko shi ba ahlul bait din bane ko shi ba a sanki ko shi ba za a girmama shi ba kaga nuna ba addini bane ko su masu addinin ba sa yi ko su masu wannan addinin zagaye-zagayen ai ba sa yi na Ali kaga abin kaga ya zama kawai dauki daidai ne abin san zuciya ne kawai ba addini bane in addini ne zai tafi bai daya yadda Husaini radiyallahu ta'ala anhu yake ahlul bait haka Ali ibn Abi Talib yake ahlul bait haka Ja'far ibn Abi Talib yake ahlul bait haka Hamza shi ma yake ahlul bait to amma da yake abin maguzanci ne ba wani abu ne da yake tafiya kan wani abu guda ɗaya ba ba yi da ka'ida to sai ya zamana ya ɗauki wannan bankaura ɗin sannan Hassan ibn Ali ibn Abi Talib shi ma a tarihi ya nuna an nuna cewa guba aka ba shi ya sha guba ya sha ya mutu amma shi Husainin bai rika yi masa irin wannan abin da kuke yi wa inda a ce addini ne sai ya yi wa ɗan uwansa da suka fito ciki ɗaya kuma kuma ba mu ga kuna yi ba saboda ba sa son shi wanda zai zo haka abin san zuciya ne sannan bayan wannan shi Husaini ɗin ibn Ali ibn Abi Talib bayan an kashe shi wanda mu ahlus sunna ijma'an babu ko sabani cewa kashe shi zalunci ne kuma wanda ya kashe shi azzalimi ne kuma sakamakon shi yana nan ga Allah yana jiransa amma sauran ƴaƴansa da suka yi irin su Zainul Abidin Zainul Abidin Ali ibn Husain ibn Abi Talib ai yana nan shi bai ba kashe shi ba saboda yana karami lokacin amma ba mu taba ji cewa a tarihi ba shi Zainul Abidin ya ce zai yi zagayen makokin rasuwar mahaifinsa shi mahaifinsa to duk wannan bai sai nuna muku cewa abin ba addini bane ashe kaga da addini ne su ya kamata su fara yi in dai soyayya ce in ku har ba su yi ba to ba soyayya ba ce addini shi ba da san zuciya ba ne ba a ɗima ba ce kawai ka ji cewa kana tausayin wani ba za ka yi yadda kake so a'a sai dole ka bi yadda musulunci ya ce ai saboda haka wannan abun ba musulunci ba ne shi musulunci ba ma ya san jaddada ka rika jaddada baƙin ciki wannan ba abu ne da musulunci yake so ba ka zama na kullum cikin kana nuna baƙin ciki kana nuna ɓacin rai ana son ka rika maida al'amarinka ga Allah ka rika dangana wannan shi ne abin da aka fi so ba wai ana son ka rika zuwa kana yawo a gari kana ihu kana koke-koke kana yaga riga ba to sai me ba abin da zai tsinana ba abin da zai tsinana so za mu dakata a nan da kan mu cinye lokacin da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada bismillah wala abokan sai an dan dawo baya na mu koma na jiya ne ko gaurau eh sai ka dan dawo baya ko mu gaban jiya man kafara billahi a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان
الإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ أُولَئِكَ الَّذِينَ طَبَعَ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ وَسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون نعم أجي من فار تفسير ون الآية من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان آية تكي من مغانا أكم ون دي يكافر شوى الله ون دي يكافر شوى الله باية إيمان سا سيدي ون دي أكتيل استاوى على حال زوجي يسنى لسد إيماني ولكن من شرح بالكفر صدرا اما وندا كرجنسا ييل وتو دا كافرشي واتو يكرب كافرشي ينا سو ينا ينا جي ينا غني دا يردسا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم تو ودنا اكوي بشي دا اوبنجي يا تبتا اكن سو كما سونا دا عذاب مي رددي سونا دا عذاب مي غيرما اوبنجي تعالى فدي حكمين وندا ييردا bayan da yayi imani ya yarda ubangiji ta'ala ya faɗi irin mummunan sakamako da zai haɗu da shi ya faɗi sakamako kamar haka na daya fushin Allah zai tabbata a kansa wanda duk fushin Allah ya tabbata a kansa to wanda ya halaka wani yahlil alaihi ghadabi faqad hawa Allah ya ce duk wanda fushi na ya tabbata a kansa ya halaka don haka ba shi da kuma inda zai je ya samu ayi haba-haba da shi ko ya samu walwala ko ya samu matukar Allah ya fushi da shi to da sakamako na farko sannan sakamako na biyu ubangiji ce yana da azaba mai tsanani ko yana da azaba mai girma azabar Allah azaba ce da dan adam ba zai iya wato iya kwatanta ta ba domin azaba ce ta wutar jahannama wutar jahannama din babu wanda zai iya kwatanta maka ita saboda haka azaba ce kuma ubangiji ya sifanta ta da girma yace sun wannan sakamako ya tabbata gare su ne yace bi annahu mustahabbul hayatad dunya ala al-akhirah saboda sun fifita rayuwar su ta duniya akan lahira saboda abinda za su samu na duniya ko matsayi ko daukaka ko wata wadata da za su samu shi yasa suka fifita duniya suka fifita sirrida su bar musulunci wa anna allaha la yahdi al-qaumal kafirina ce kuma lalle Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai wannan ita ce ukuba ta uku bayan fushi bayan azaba to kuma ba su ba shiriya la yahdil qaumal kafirina Allah baya shiryar da mutane da suke kafirai sannan ta hudu yace ulaiikal ladina taba Allahu ala qulubihim wadannan su ne wadanda Allah ta'ala ya dode zukatan su wa sam'ihim wa absarihim ya dode jin su da ganin su wa ulaiika humul ghafiluna waɗannan kuma su ne gafalallu wannan ita ce uba ta biyar ce la jarama annallahu annahum fil akhirati humul khasirun ce kuma babu shakka waɗannan a lahira su ne asararru wannan ita ce uba ta shida uba ta shida shi ne asara kuma za ta tabbata a kansu to ubangiji a cikin ukubar da ya faɗa zai musu ya ce wa annallaha la yahdi alqaumal kafirin kuma lalle Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai baya shiryar da mutanen da suka zabi kafirci suka fifita shi suka yadda da shi baya ba su shiriya ba ma wannan ba ubangiji ya dode zukatan su ya dode jin su ya dode ganin su ba za su shiriya ba za ta shiga zuciyar su ba ba za su saurare ta ba ba za su ganta ba wannan sakamako ne a dalilin abin da suka yi da kafirci
kuma ubangiji baya zalintar kowa wala yazlimu rabbuka ahada ubangiji baya zalintar kowa la yazlimu misqala dharra baya zalunci gurgurdan kwaya zarra aikin ubangiji babu zalunci a ciki wa rabbuka bi dhallabi lil abid don haka toshe musu zukata da Allah ta'ala yayi da toshe jin su da ganin su da ubangiji yayi yayi ne sakamakon abinda suka yi da kafirci hukuncin sa anan adalci ne saboda ubangiji ta'ala ya aiko annabawa da manzanni ya saukar da littattafai wanda za su yi wa mutane bayani idan mutum ya karbi wannan bayani yayi aiki da shi ya saurare shi sauraro na karba sai ubangiji ta'ala ya bashi damar shiriya sai ya karbi gaskiya idan kuma ya bijire ana karanta masa yana bijirewa ana gaya masa yana sa kafa shuri yana ƙara botsarewa to kaga wannan shi ya zabi kafirci ne don haka ya yadda da kafirci kuma kafircin zai to na sai ubangiji ya ƙara masa wani kafircin akan kafircinsa Allah ya ƙara masa kafirci akan kufru inat kafircin bijirewa da taurin kai da yayi don haka wannan shi ne aikin Allah aikin Allah babu zalunci ba kamar yadda jabariya masu aqida jabariyanci suke fada ba na cewa dan adam ba shi yake sa kanshi cikin abin da yake sa kanshi na saban Allah ko kafirci ba Allah ne yake danna shi ciki saboda haka Allah ne ya sa shi ciki in yayi kafirci to ubangiji ne ya tsoma shi ciki amma shi ba yi da wani katabus a cikin abin da yake aikatawa kamar ganye ne da yake jikin itaciya iska na kadawa in ta kada gabas sai kada gabas in ta kada yamma ya kada yamma in ta tsaya ya tsaya cik suka ce to haka dan adam yake kaga nan akwai jinginawa Allah zalici domin ko kai ne kaga mutumin da zai kama wani ya daure shi